Lokacin da ya zo sunan wai da fa ake yi Aisha yar aljanna yar gidan Pink Lady sunan ki ake yi yanzu. Aljasawi gaida ka, aljasawi ni na gaida ka, ema yau na zo waƙata. Haya ema ne ke yin waƙar shi, baitun waƙar zan yau yanzu. Mr. Ema da yar gangata, Mr. Ema da yar gangata, yau a gidan suna zan sauka. Sarki Jalla raza ko ganin yin kyauta, Allah mai bani abinci dare da rana baya hana ni. Shi ne mai ikon komai, dan adam ko ba shi iyawa. Ta'ala kai nan roka, ta'ala kai zan roka, Allah ni kai zan roka. Ka bani basirar wake, ka daɗe ni basirar waka, domin ta zama to sana'ata. A waka kun ga ina ci, a waka kun ga ina sha. Mr. Ema kai mini baiwa, rabu ka karan bar raina ba. Dan hip hop ne da champion, dan hip hop ne farko. Na hip hop taimun rana, sunan da na yau ban manta. Na hip hop kuma na yi suna, yau gani salon nalaye zana taba shi kaɗan dangina. Suna na fito da zan, suna waka ce zan yi. Aisha yar aljanna gaishe ki yar diyar kirki ce baba. Ta'ala shi ya tsaya mun ba wani boka dan shirka ba. Ga boka zai raya mun ni ko na san bani iyawa, domin da shi ne ke yi da wasu ko san ba su iyawa. Na gode sarki Allah kai mana baiwa ban raina ba. Yau murnar suna na zo, bikin sunan ki ake yi Aisha mama na a takaice. Kuma kar ku ji na ce mama na a hakan ku ta horaina ni, domin ita ce ta haifi mai sunan ta haifi Halima Pink Lady da ni gata a zaune tana takawa. In ko da mutunci kenan kun ga uwa ta ce a takaice. Ina kike ne Pink Lady, ga wani sako zana isarwa. Fata na Allah sarki ya mata baiwa babbar kyauta, ta zamo mai hadda sosai alkur'ani har bokon ma. Ta kasance mai jin tausayi, ta zamo mai jin tausan kannanta kai har ma da iyaye. Wata rana a fada a zauna da rarrafe tafiya ke zauwa. Wata ran ta zamo yan mata, wata ran ta zamo yan mata, tarbiyya duka kun koyawa. Ita ce mai kyawun hali da yan gari duka ke koyowa. Ba a fita yawan gashi ba, ba a fita tsayin hanci ba, ba a fita yawan tsafta ba, ba a fita yawan sutura ba, ba a fita salon tafiya ba. Aisha baby na ga hidaki, yar kyakkyawar yan mama. Halima Pink Lady kam ga yar kinan tana barge ni. Ba za a fita salon magana ba, balle a je fage na karatu. Ni dai fata na kenan, tarbiyya ki koya mata Halima Lady kin ji ta gado mai sunanta Aisha kenan babbar gayya. Na gode muku yan amci, ya maganar mu ta Pink Lady ne. Halima Pink Lady ka san sai mun yi kiran baitinta, domin kowa ce babba wajen ta Aisha mai kyan kalla. Matar Alhaji Nura Aljasawi mai babbar kyauta. Mun shaida yawan waka domin nuna da saurin kyauta, musamman in ka ce masa abin Aisha Widat kenan. Halima ina gaida ki kin cire tuta babbar mata. Biyayya gun angon kin isai ki rike Nura na sanki, kuma shi kenan ki shinke. Ladabi da biyayya kenan sai ki riko a gurin angon ki. Ladabi da biyayya kin gashi ke sa goro yayi mata. Rashin sa yana zuga gayo in kika haihu su karo mata. Dakata mana eman waka gargaci ka ba dai Nuran ba. Aljasawi shi ba shi da wannan. A'a shi ne Nura yana nan da dai Halima da yar bebin su. Ki Halima ki damke mijinki dan na san shi yana kishiki. Ki zamo mai hasken taro, ki zamo mai hasken taro. Cikin dubu shi zai gane ki, dan ba su kai ki a tarbiyya ba, ba su kai ki ladab ga miji ba, ba su kai ki tarairayar ba. Nura yana shaidar ki, ba a san ki munafinci ba, balle a ce wai za a kwatance. Ke dai kam damke mijinki abin ki Nura yana kishin ki. Ki gujewa duk yan gulma, maruwanki da halin wannan, domin su za su raba ki. Iyayen yar aljanna da dangin yar aljanna, gawayen yar aljanna, mafannan yar aljanna, kawunan yar aljanna, har yantis din yar aljanna. Aljasawi baban Widat, Halima momin Widat, makwabtan yar aljanna, masoyan yar aljanna. Mai addu'a
alhamdulillahi Allah ya samu dace. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu sai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da zaɓen Mai Zamani TV.